A yau 13 ga watan biyu shekara ta 2026 babban ƙungiyar nan da ta shahara wajen tallafawa mutane wajen ci gaban rayuwarsu mai suna Mai Nasara Youth Empowerment Foundation da ke karamar hukumar Ikara tare da haɗin gwiwar Ayibson Life Foundation da ke Abuja suka gudanar da wani muhimmin taro da suka tallafawa mutane masu bukata ta musamman. An kuma kaddamar da wannan muhimmin taro ne a babban ɗakin taro na Malam Nasiru ‘yan Rufa'i. Malam Nasiru ‘yan Rufa'i multipurpose da ke cikin garin Ikara. Wannan taro ya samu halartar manyan baƙi daga sassa daban-daban na jihar Kaduna. Daga ciki akwai wakilin shugaban karamar hukumar Ikara mai girma Bashir Mamman Dogon Kol Raja, wanda Malam Lawal Na'ibi mai taimaka masa a bangaren addini ya samu damar halarta. Sai kuma wakilin dan majalisar tarayya mai wakilta da kananan hukumomin Ikara da kuma Honorable Mustapha Ali Abdullahi Yariman Namau da wakilin shugaban karamar hukumar Kuban Musa Salabanki da dai sauran manyan baƙi. Masu kallon mu ku biyo mu cikin wannan bidiyo don ganin yadda taron ya gudana. Shugaban kungiyar Mai Nasara Youth Empowerment Foundation ya yi jawabi mai matukar ɗaukar hankali game da jan hankali ga shugabanni da su ji tsoron Allah su dinga amfani da ilimin su wajen taimaka ma al'umma musamman na kasassu masu tsananin bukata. Girma iko da ɗaukaka su tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, domin taurin alherinsa ne muka tattaru a wannan rana. Mai girma ciyaman na karamar hukumar Ikara, Honorable Bashir Muhammad Dogon Kol Raja, iyayenmu sarakuna da malaman addini, manyan bakinmu tare da daukacin dukkan wani domin wannan taro a waɗanda wannan tallafi tare da 'yan rafansu, ina cewa barkanmu da wannan lokaci. Godiya ta musamman tare da jinjina ga Ayibson Life Foundation da dukkan tawagarsu da suke kokari dare da rana domin suka cewa sun taɓa rayuwar mutane, sun canza su daga wani tunani wanda suke ganin kamar kila ko mutane ba su lura da su ba ko kuma ba su kai cancanta a cikin al'umma ba. Ina nuna farin ciki na da godiya ga wannan foundation din da shi kuma Titimam Light Foundation shi ma duka waɗannan na kawo godiya daga gare su. Dalilin da ya sa muke tattare a wannan rana a wannan guri ta wurin kokari da jajircewa ne ta irin matasa waɗanda Allah ya tanada muku a cikin wannan karamar hukuma ta Ikara. Su shugabanni na wannan gidauniya ta Ayibson Life Foundation sun ga irin jajircewa da nake da ita da kuma hange da kuma manufofi waɗanda ƙungiya ta take ita ta Mai Nasarar Youth Empowerment Foundation. Ina nan gida sun hango irin abubuwan da nake yi kuma suka ga cewa ai kamar kori ɗaya muke wa tsafi, tunda ni ma ina so ga cewa abubuwa na manufofi na shine mu ga cewa mun taimaki al'umma ta wajen taɓa rayuwarsu, wayar da kan matasa, koya musu sana'o'i da kuma zaburar da su domin su tashi tsaye su zama mutanen kirki. To shi ne su wannan foundation su masu gani suka ce to ai wannan abin ba wata zo da zama, suka ce bikin farka za a ba sai an kai shi balbila ba, don haka wannan kare sun yi su zo mu haɗa hannu tare domin mu yi wani abu wanda zai taɓa rayuwar al'umma. Domin haka barista pastor Ishaya gaskiya ina nuna farin ciki tare da godiya musamman domin wannan haɗaka da kuka cewa ya kamata a zo a yi wannan taro, kuma da kuka duba kuka cewa wane ne zai iya taimakawa domin wannan taro ya tabbata, sai kuka ce tun daga ɗan uwanmu shi ma abubuwan da yake kenan me yasa ba za mu neme shi ba, sai suka zaɓo wani. Wannan ya ƙara ƙarfafa ni, ya mun karsashi, ya kuma ƙara zabar da ni, ya nuna mun cewa
cewa ashe abin da nake yi abu ne mai kyau duk da yake wani lokacin za ga akwai gwagwarmaya akwai kalubale a gaban mu wani lokacin ba za ga muna yin abubuwa muhimmai amma kamar mutane ba su san da mu ba ashe akwai waɗanda suke gani dan haka ina son mu wannan lokaci ku da kuke anan da sanar da ku cewa duk abin da kake yi mai kyau ka ci gaba da yin sa mutane suna nan suna dubawa suna ganin cewa ko kai wane ne kai mutumin kirki ne ko na banza ne dan haka kamar yadda Bahaushe ya ce mutane sun daina karatun littafi yanzu su daina karatun littafi yes amma karatun mutane ne suke don haka ku sani cewa duk abin da kuke yi a rayuwa mutane suna ganin ku suna nan kuma suna recording ko kuma suna aje tarihi